Shin ko Nijar za ta iya kammala babban madatsar ruwan kan daji da ƙarfinta? Ko kuwa za ta ci gaba da dogaro da masu ba da tallafi daga ƙasashen waje ne? Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci da ta sake tasowa bayan gabatar da sakamakon babban taro a kan nazarin aikin madatsar ruwan kan daji ga Firaministan Nijar, Ali Mohamed Lamine Zane. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani. Assalamu alaikum masu kallon labarun Nijar TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri. Idan wannan ne karanku na farko da ku kawo ziyara a wannan tasha tamu, muna mai roƙonku ku daure ku danna mu bidiyon nan lakin, sannan ku danna maballan subscribe ku kuma kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai kan Nijar, ƙasashen IAS da sauran muhimman batutuwan da suka shafi nahiyar Afirka. Mun gode. Nijar an gabatar wa Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zane sakamakon babban taron nazari kan madatsar ruwan kan daji a ranar Litinin 27 ga watan Julai na shekara ta 2026 ne. Firaministan ƙasar Nijar Ali Mohamed Lamine Zane ya karɓi bakuncin wata tawaga daga kwamitin da ke kula da harkokin kudaden aikin madatsar ruwan kan daji. A wajen wannan ganawa akwai ministan sufuri da sufurin jiragen sama, Kanal Manjo Abdulrahman Ahmadu, wanda shine jagoran shirin aikin kandaji tare da babban darakatan hukumar madatsar kandaji. Manufar wannan ziyara ita ce gabatarwa Prime Minister sakamakon babban taron nazari kan shirin madatsar kandaji wanda aka gudanar daga ranar 8 zuwa 10 ga watan Julai na shekara 2026 a babban birnin Yamai. Bayan kammala taron na kwanaki 3, kwamitin bai tsaya nan ba, sun ci gaba da gudanar da ƙarin nazari domin haɗa cikakken takardun shawarwari da zai taimaka wa shugabannin ƙasa wajen yanke hukunci da ya fi dacewa game da makomar aikin madatsar ruwan kan daji. Shugaban kwamitin Mummuni Abdulrazak ya bayyana wa manema labarai cewa aikin da suka gudanar ya kasance mai zurfi, inda aka yi nazari hanyoyi daban-daban da za su taimaka wajen ganin an kammala wannan babban aiki da aka daɗe ana jira. A cewar kwamitin ya gabatar da manyan zaɓuka guda 3. Zaɓi na farko shine ci gaba da yadda al'amura suke a yanzu ba tare da wani babban sauyi ba. Zaɓi na biyu kuma shine 'yan Nijar su gina madatsar kandaji da kansu ta amfani da kudinsu, ƙoƙarinsu da kuma basirar injiniyoyinsu ba tare da dogaro sosai ga ƙasashen waje ba. Zaɓi na uku kuma shine gwamnati ta ci gaba da kasancewa jagora a aikin, amma tare da haɗin gwiwa da ƙananan masu ba da tallafin kuɗi waɗanda za su bayar gudunmawa mai tasiri wajen kammala aikin. Kwamitin ya bayyana cewa waɗannan shawarwari an tsara su ne domin baiwa gwamnati damar zaɓar hanyar da za ta fi amfani ga Nijar da kuma tabbatar da cewa aikin kandaji ya kai ga nasara. A ƙarshe, ganawa Firaminista Ali Mohamed Lamine Zane ya yi ba da ingancin aikin da gwamnatin ya gudanar, haka kuma ya shinshina wa ministan sufuri Kanal Manjo Mamman Ahmadu saboda jagorancin da ya bayar wajen tafiyar da wannan muhimmin shiri. Madatsar kan daji na daga cikin manyan ayyukan ci gaban ƙasa da gwamnatin Nijar ke sa ran za su taimaka wajen samar da wutar lantarki, bunƙasa noma ta hanyar ban ruwa da kuma inganta tattalin arzikin ƙasar. Wannan taro ya nuna cewa gwamnatin Nijar na ƙoƙarin nemo mafita mai ɗorewa domin kammala aikin madatsar kan daji. Babbar tambayar da ake yi ita ce, shin Nijar za ta iya ɗaukar nauyin wannan katafaren aiki da ƙarfinta, ko kuwa haɗin gwiwa da wasu abokan hulɗa ne zai fi tabbatar da nasara aikin? Amma lokaci ne kaɗai zai bayyana hanyar da gwamnati za ta zaɓa daga cikin wannan zaɓi guda 3. Masu kallo, menene ra'ayinku? Kuna goyon bayan Nijar ta gina madatsar kan daji da ƙarfinta ita kaɗai, ko kuwa kuna ganin ya dace a ci gaba da haɗin gwiwa da masu ba da tallafi? Ku rubuta mana ra'ayinku a sashen komantar. Kar ku manta ku danna like, sannan ku yi subscribe ga labarin Nijar TV. Sannan ku raba wannan bidiyo domin sauran mutane su amfana. Mun gode da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Sai kuma lokaci idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.